Binciken da tashar turaren mu TV ta yi ta bincika fitaccen mawaƙin nan a arewacin Najeriya wanda sunansa ya yi shura a harkar waƙe-waƙe a Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya, wato Hamis Breaker ya yi aure. Da muka gano ya aure ƴar ƙasar waje, amma jama'a da dama sun shiga cikin shakku da tunani mai zurfi kamar yadda Hamis Breaker ya yi suna, amma ya yi aure ba tare da duniya ta sani ba. Abin ya zama kamar abin al'ajabi a tsakanin al'umma, maza da mata, manya da yara. Kuma ya sa Hamis Breaker ya yi aure ba tare da ya sanar da duniya ba, shine abin da mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu. A wata majiyar kuma an ce mahaifin Hamis Breaker, wato Malam Sa'id, baya san shagalin bikin ya zama abin fada har wasu dinga Allah wada da irin abin da ke faruwa a wajen shagalin bikin, kamar yadda al'umma da dama za su taru su barratar da dukiya, wadda a ganin sa hakan ba shi zai sa auren yayi albarka ba. Ya ƙara da cewa shi aure ana yin sa ne don rayuwa ta yi daɗi, ma'aurata kuma su fahimci aure bauta ne ga Ubangijinmu baki ɗaya, sannan samu rayuwa mai ɗorewa wadda ake fatan sai dai mutuwa ce za ta raba idan ta zo. Daga ƙarshe mahaifin Hamis Breaker ya yi masa addu'ar Allah ya sa zaman ya zama har izuwa aljannarsu, kuma su kasance a matsayinsu na ma'aurata. Shi ma fitaccen mawaƙin Hamis Breaker a nasa ɓangaren ya ce ya bi umarin da mahaifinsa ya yi masa ne, don hakan shi ne zai ba shi damar gamawa da duniya lafiya idan ya yi biyayya ga mahaifin nasa. Ya ƙara da cewa duk wanda yake so rayuwarsa ta yi kyau to sai ya bi umarnin iyayensa, matuƙar bai saba da addini ba, domin iyaye su ne suke silar samuwarka, barin su ba da baka zo duniya baki ɗaya. Yi musu biyayya wajibi ne in har kana so ka gama da duniya lafiya. Hamis Breaker ya kuma ƙara da cewa daga ƙarshe yana ba wa masoyansa haƙuri kan ƙin sanar da aurensa a gare su, sakamakon ya ce ba zai bijire bin umarnin iyayensa ba, wanda ya ce shi kansa ba a san ransa hakan ta kasance ba, sai dan babu abin da zai iya yi face yin biyayya ga iyayen nasa. Amma ina ba wa masoyana haƙuri, wanda in dai ɗana gari ne haka zai yi, amma ina ƙara ba wa masoyana haƙuri. Daga ƙarshe Hamis Breaker ya nemi magoya bayansa haɗi da masoyansa da su yi masa addu'ar samun zaman lafiya shi da iyalinsa da sauran al'umma baki ɗaya.